ma jimla. An samu furare mu don haka sai damu gayu waya haka din Allah. Baitin wayar ka a hannunka Allah ka dare mu da cin duka. Ka dare mu da cin duka. Kai aikin yana kan tsari duk jama'a ku fito ku ji tari. Metaphors akwai ta da lasisi sannan ku ji ta cikin ruhi. Abba ne nake muku yar waka sannan na bi ta da tambi. To manyan kasar mu suna yin ta ita ce ta hana musu cin bashi. To 'yan kasa mu rike harka kai ma a bar maka